kama na sai ngwa wuna ba. Zanura ba. Alhamdulillah. Oga, ya abubuwan. Ya kasa. Assalamu alaikum. Bismillah. Yawwa kai wannan? Zama ke sosai wannan. Wannan ko? Yes. Allah. Wani hada wannan ɗin ko? Zai yi mun. In Allah da ku soma. Wani da kuma tun da kai. To, kun soma. Wannan ko? To na gode. Du. Na gode. Lada. Wannan? San irin na? To na gode. Allah sarki. Wannan? Shi ma zai mun. Allah sarki. Ran na gode. Wannan direct daga UK ina gaya ma sabon zuwa ne. Allah. Rike ka gani ina gaya ma. Shi ma zai mun. Garanti ne wannan. Na gode. Kudin fato. Wala na gode. Jama'a akwai abin kwallo. Gama wani. Salamu alaikum. Ya kasuwa. Una ko? Zai mun. Allah. Daidai ni ne. Oyo. Ngala de una. To na gode. Allah saka da leri. Danu ba. Una. Una ko? Shi ma zai mun. Allah ce na gode. Wallahi. Gaba kaya fa daidai kai extra large zaka iya rage. Una kato? Kuma zai yi mun. Mana. Allah. Ba wani? Wannan shine zai ma daidai. Na gode. Na gode. Wallahi mutanen da Kudin mu ba. Kai. Kudin mu ba ka ba mu kudin mu. Tambaya. A'a? Wata ya ne nika ji can? Assalamu alaikum. Wa alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a lahiya. Na ba kudin ritayon gaba muka bashi. Wai yau tibi ban kudi na ba. To ku saurara dan gwariya an kai. Alhamdulillah. Kana ji ko? Waye ya ban? Ni ne nan na baka. Ta. Amma kai ka san cewa kudin wannan kai siyo shi muke da kudi ta yaya zaka ce wai mu mun baka kaya matsayin kyauta. Waye ya ban kaya? Ni ne nan na baka kaya baka ban kudi ba. Waye ya ban? Ni ne rigar wando na baka masu kyau kuma 3,000 ne kudi na. Waye ya ban? Ni na baka kaya da hannuna kuma baka ban kudi ba kuma kudi na sa na su. Ta. Waye ya ban? Ni ne. Ta. Kuma za ka ce min. A'a. Ta yaya ba za kudin fa? Kudin min. Wa ya gama wa ka taba gani an ba mu kaya ya tafi bai bada kudi ba. Ta. Ta yaya ba haka bane ba? Waye ya ban? Ni ne na baka takami 2,000 baka ban kudi ba. Waye ne ya ban? Ni ne na baka istaralaj na riga mai kyau. Ta. Ka ji ko? An doka min sakare jaji ne ko me? Shin ku Na so wucewa sun ban kaya ina tafiya. Ko ba ya tura min riga da wando na ansa wasu biyo ni ba su kudi da ma ku. Ku saurara. To ta kirba wani In na fahimta kayan da kuka sayarwa kun ka gwada mai ya ansa to lahin kuna. Kamar ya? Ku saurara kuma kun san dai Hausa ku da dan gwari ba ɗaya bace. Shi ma ku tsire? Dauka kun kai kun ka mika mai. A to lahin kuna. Kayan da muke sayarwa an ka mika ne. Ai abun da za ku yi na daidai kun ga dan gwari ba Hausa mu guda ba. Kamar ya? Sannan abun da zai fahimta kyauta kun ka bashi. Haka ne. Shawara ta gare ku. Ko ku tukun ka te ba abun da za mu dan gwari. Kamar ya? Ku kyale shi da kayan ga. Wallahi da mu mashi da. Sai ya biya ka da ni kudi na. kayan siyarwa sai ya ba mu. Waye ne ya ban? Ni ne. Waye ya ban? Mu ne. Kyauta? Ai kware ko. Kamar ya kyauta. Sai ala ku ja. Ya san siyarwa ake. To shi ba Haushe na. Shi ma ku tsire? Ya san siyarwa ake. Shi ma ku tsire? Ku saurara ku ja. Kuma kun san dai Hausa ku da dan gwari ba ɗaya bace. Shi ma ku tsire? Siyarwa ake. Kayan siyarwa ne. Ya san Dauka kun kai kun ka mika mai. Haka ne. Shawara ta gare ku. Dan nan ko kotu kun ka je ba abin da za mu dan gwari. Kamar ya? Kawai ku yi hankuri ku yahe mai riguna. Kamar ya? Ba zai yi ba. Kusa. Waye ya ban? Mu ne. To ku dakata. A yi maganan gaskiya da na zo wucewa ni na ce ku ban kaya. Da ka sayar waye ya mika min. Ni ne mika mata rigar wando. Shi ya ce ka bashi. Da ce ba ma ka bashi. ka ban. Na so sai zai yi. A dai Ba ka san na siyarwa bane? a dai kudi ya shiga account ba san me shi a ganda ma ya bai fita ba. Zan gaishe jen da zai kwace kaya wuna. Kware ko. Zan gani. Ai ko sai ka ba mu. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ai ko sai ka ba mu. Zan gaishe. Ai ko sai ka ba mu. Ai ko sai ka ba mu. Jata kwanar dama, kwanar da kaga gida ka shige, kwanar dama.